Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da wannan lokaci. Muna dauke da wani sabon fim mai suna da Uban Salo. Wannan fim ne yana da kyau sosai. Wanda bai kalle shi ba ke ne bin daga farko wannan bidiyon a zuwa karshe sai ya saurare mu ta yadda samun fina-finai cikin sauki ba tare da ma ya zo ta YouTube ba insha Allah. Kafin mu je da bayanan daure ne farkon zan ka wannan shafin namu ka daure ka mana subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda zaka samu cikin group na VIP kenan. Wannan sababbin fina-finai ne wanda cikin group ne na VIP zaka same su kamar yadda muku bayani a kowane lokaci. Ga wanda yake bukatar shiga cikin wannan group namu na VIP kenan sai ya dauki lambobin mu sai mun magana ta WhatsApp ta yadda zai samu sababbin fina-finai a ranar mun ga dora fina-finai za su same su a cikin group na VIP. Muna saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana bukatar shiga cikin wannan group na VIP kenan sai ka dauki lambobin mu na WhatsApp kenan wanda mutum zai dauka lamba ko kuma dauki lamba ta Libya ko kuma lamba ta Nigeria ko kuma da Algeria wannan da kuka gani muna saka muku kenan wanda duk mutum ya dauka sai ya dauka a ciki sai ya magana ta WhatsApp sai ya ga mai kudin ko nawa zai biya sai ya shiga cikin wannan group na VIP insha Allah. Idan kana cikin wannan group ne zaka samu fina-finai da zaran fina-finan a ranar suka fito a ranar zaka same su a cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alama karara da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Ga duk wanda yake bukata shiga group kenan zai dauka lamba ta wannan ta Libya insha Allah. Ya dauki lamba ta Libya kenan ta nan ne zan ga mai duk ko wace kasa yake insha Allah. Idan kai magana ta wannan lamba ta Libya zan ga ma sai ka biya kudin ka ko wace kasa yake insha Allah. Zan ga ma yadda zaka bi sai ka biya da kudin ka sai mu saka ka a ciki insha Allah. Kina duk wanda yake bukatar shiga cikin wannan group na VIP kina lambobi ne ga sunan wanda mutum zai doka duk wanda doka insha Allah za a ga mai inda zai biya kudin shi sai a saka shi a cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mana subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku ga su akai insha Allah. Mun gode masu bukata sai mun ji ku insha Allah.